Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanenmu na gidan Crypto Space da sauran gidajen ƙasar Hausa barkanmu da wannan lokaci. Wannan muna so mu ɗan yi update ne akan SOSO value yadda ake yin tax ɗin. Yanzu in ka shiga SOSO value ɗinka bayan ka riga ka yi register kuma yana da kyau ka sauke application ɗin ne. Application ɗin ya fi buɗewa. Yana ɗan nauyi in kana yin shi akan browser. To yanzu gashi nan. Kamar yadda kake gani an riga an buɗe application ɗin yanzu. To sai ka kalla nan, kalla ga kibiya nan ta nuna ƙasa wajen EXP ɗin nan. Yawwa, to sai ka taɓa wajen. Na taɓa EXP. Yana da ɗan delay sosai ƙwarai da gaske. Yana da nauyi. Akwai nauyi. To gashi nan yana buɗewa kana gani. Yawwa, to kun ga yanzu nan ya ce ya mun check in na yau kenan. Sai ka ga yanzu ya mun check in na rana ta 4. Sai gobe kuma rana ta 5 da zan je in yi check in saboda in ci gaba da samu. To yanzu in ka kalla a nan ina daily tax ne gashi nan. To kuma a daily tax ɗin nan yadda na check in ba shi kenan ba. Kullum za ka zo ka yi liking ka gansu? Duk za ka je ka yi liking ɗinsu. A baka point ɗin ga point ɗin nan. Za ka je ka yi sharing. Yanzu bari in tafi ku gani. Zan je in yi sharing a cikin in na je dan danna share shi kenan. Da wannan mintunan sun ƙare. In Allah yadda zan yi claiming. Da wannan kun ga a seconds ne ko? Yawa minti ɗaya. Sai in dawo a nan. Maimakon haka sai in je in ƙara yin wani tax ɗin. Bari in kalli wannan watch. Kun ga na danna watch. So shi wannan duk inda ka je ka ɗan kalla. Ba daɗiya za ka yi ba kawai sai ka fita sai ka koma. Na dawo baya. Yanzu shi kuma da ya jira zai zo zan zo in yi claiming da ya gama. Kaga wancan bai ƙarasa ba. Bari in ƙara liking wannan mu gani. A Twitter ne bari in je musu like. Kun ga tax kenan nake ta yi. Yawwa, to yanzu gashi nan na zo. Na yi musu liking to bari in koma. Yanzu na dawo baya. Shi ma ina jira sai ya ƙarasa. Wannan liking ne shi ma a cikin Telegram. Duka za ka iya ka je ka yi. Gashi nan na yi. Bari musu liking a Telegram ku gani. Yanzu za su kai ni sorry a TikTok nake nufi. Yanzu gashi nan za su kai ni TikTok ɗinsu. Zan musu like. So gashi nan wannan kuma na riga na yi liking ɗin shi ma ina jin tun a baya. To bari in koma. Na yi on liking na sake liking ɗin shi. Bari in koma kan SOSO value ɗina. To gashi nan na taɓa EXP. Yawwa, to gashi nan ya buɗe min EXP. To kun ga wannan like ɗin da na yi bari in zo in yi verify. Wannan na ce verify. Wannan ya riga ya kammala. Kun ga na riga na yi. Wannan verify. Wannan ma verify. Shi ma. Wannan ma da na yi verify. Shi ma kun gani ko? To duk gasu nan na yi claiming ɗinsu. To sai ka dawo nan wajen starter pack ɗin nan. Sai ka zo ka taɓa starter pack gashi nan. In ka dawo ta ɓangaren shi kuma gashi nan. Za ka yi visit. Gashi nan inda ya ce visit. Kun gani visit. Za ka shiga. Kaga ka shiga wannan site ɗin. Kun gani visit ko? Kawai visit ɗin nan fa da kai shi kenan fa ka gama tax ɗin. Na ƙara dawo kan starter pack ɗin sai ka ce verify gashi nan. Verify. Kun ga an gama ko? To good. Sai following ɗin nan sai ka danna follow gashi nan. Na danna follow zai kai ni Instagram. Yawwa kuma ina following ɗinsu. Back kawai zan danna. Yawwa ko kuma in koma ainihin kan application ɗina. Yanzu gashi can bayan minti ɗaya zai kammala. Sai watch. Bari in je watch. Gashi nan.
Dear teachers and tutors, math, science, and English, join Fuvi today to publish and earn money with Fuvi C. Welcome to SOSO To Value, ka your gani ko? starting point for crypto To sai in mastery. danna back Join me for a quick ko tour. kuma Say you've got yauwa kai tsaye na dawo kan SOSO value ɗina. Kun ga shi ma sai ya abin nan. Ga follow post nan bari in following. Akwai abubuwa da yawa kun gani. Follow ɗin ma ga shi nan yayi. Bari in danna ga follow ɗin. Na danna follow. Shi kenan bari in kulle tunda nan sai ya ce sai na sign up. Bari in koma back. To wannan dai shine tax ɗin yadda ake yin tax ɗin SOSO value. Allah ya sa mu dace.